Oh, boom, yes, kaya iso now. So hi guys, and welcome back to my channel. So in today's video, inshallah, za mu yi review akan TEMU. Like idan ka duba kwana biyu nan za ku ga a TikTok ne a ina ne ana yawan saka wannan din shi, da kuma yan fara ga mutum yana ce ya samu kaya kyauta, ya samu wane. So just ina ta ganin irin wannan, na ce kai yau dai bari na yi try na shi, kun gane. So da na yi try na shi, na je ni masu gashi nan dai kayana kamar da kuke gani, gashi nan ni ma na samu kusan prison ce. So in Allah da wannan bidiyon zan nuna muku step by step yanda mutum shi ma zai samu wannan kayan kamar yadda kuke gani. Gashi nan naje yau din nan suka kira ni, kayana ya iso, na je na karbe shi. So in Allah da wannan bidiyon zan nuna muku step by step yanda kuma za ku yi, maybe sai ga kai ma ka samu wasu kayan wanda za ka iya samun kayan ɗaruruwan kuɗi, kun gane. za ka iya samun kayan dubu nawa duka free, kuma kayan ka za a kawo maka shi har yadda kake. So before mu fara bidiyon, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sa'an nan ku share din shi. Nan kar ku manta da join da Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu, za ku samu link din su a description na wannan bidiyon. So ina yawan ganin a bidiyo haka a TikTok ne ko kuma like masu fara, kun gane, suna posting TEMU wane ga kaya sun samu, and to ban taba try na shi ba. So just ban taba order a cikin wannan site din ba. So after na ga bidiyon bai wuce sati ɗaya ba, na ce kai yau dai bar na gwada shi, sai na shiga app din. Kamar da wasa nake ganin suna ce min zan iya zaben wasu kaya za a bani for free. Like kamar da wasa sai nake selecting, na gama selecting abubuwan da nake so, just kawai na yi selecting anything, kun gane. So ban wani tsaya ma na tantance abubuwan da nake so ba. So kamar da wasa na ga fiya har like aka je wajen wannan everything kawai. So wanda gashi nan yau kamar yana nuna muku suka kira ni ga kayana nan, sai na je na karba. So yanzu bari na yi unboxing na wayannan kayan, sai ku ga meye da menene a ciki, sa'annan kuma sai in nuna muku kuma yanda za ku yi apply yes, yanda za ku je kuma ku yi wannan naku domin ku samu wannan kaya. Saboda like abin da yasa na faɗa muku platform din saboda sabo ne shi na TEMU din. So normally kamar yanda AliExpress ma in ba ku manta ba sun yi irin wannan. So sabo ne, suna so su karbi ne. So dole da ma da ka wannan sai ka yi irin wannan, ka kashe kuɗi sosai. So shi yasa duk suke ba da irin wannan abu na free din, limited time offer ne. So anytime za su iya daina ba da irin wannan offers din kyautan kaya ko kuma wani ragi sosai a kaya. So like mutum zai iya amfani da wannan daman. Just ni ma da ban wani dauka da gaske ba ne, na dauka kawai dai sai ka je su daina ma hankali. So yanzu bari na unboxing kayan da yake cikin nan, sai ku ga menene da menene a ciki, and then sai mu wannan. So na farko idan na ɗauko shi, so yanzu bari na so let's go now okay. So kamar da kuke gani wannan gashi nan wannan ne, wani light ne. Okay, so ga wannan like so takalmi ne wannan kamar da kuke gani shi, kun gan shi. So takalmi ne kuma original one din ne wannan. Anan wajen na faɗa muku kuɗin shi, anan in da ka siya kuɗin shi da tsada sosai saboda ainihin original din ne. And then ga wani nan shi ma, so like shi ma wani takalmin ne. So duka dai okay. Ga wannan irin like wallpaper din nan ne, kun gane, wanda ake saka a bango ko kuma a jikin like irin katako zan ci ko, yes. So ake shimfiɗa shi. So irin wallpaper din nan ne, zan yi wannan aiki shi. Okay, wannan fa ya na manta shi. Okay, wannan kaman gam din shi ne, na ga gam din shi ne, gam din wallpaper din ne. So ake wannan da shi kamar yadda kuke gani. So like wannan microphone ne, so zan daina amfani da wannan
da walƙala shi, kun gane. So gashi nan duka wayannan kayan kuma in ka ji price na su a nan gaskiya suna da tsada sosai. So ga wannan shi ma wani light ne. So bari na gwada wannan din shi da power bank dina ga yanda yake. Kun ga yanda yake like wow. Yau ka gani. So light ne gashi nan guda biyu yake zuwa a jiki. Okay, na ɗayan shi ga ɗayan shi nan. Kun gan shi kala biyu ne, ɗaya mai blue ɗaya mai wannan. So zaka in kai content creator ne zai gyara ma bidiyo idan ka dan saka shi like, kun gane. So na cire su kamar yadda kuke gani. So kuma daɗi na da irin wayannan site ɗin su AliExpress, zaka samu kayan da a nan wajen like zai baka wuya. So yauwa sai wannan font ɗin. So gashi nan yes, na iPhone 30. So don saka ma waya na. So shi ma na yi order shi ya min kyau, na ce bari nan ita ma wayan ɗan siya mata. So like and then what next. So ga wannan abun shi ma wani abu ne na san amfanin shi. So wannan menene a ciki. Okay, so ga wannan. So kamar yadda kuke gani wannan shi ma like wannan ne shi ma bari na nuna muku shi ku ga yanda yake. Okay, so like kun ga yanda yake shi ma inda zan sa shi. Okay, shi mai kala ɗaya ne like kun gan shi, you see ba like shi nan. So duka shi ma a can. So wanda shi ma zai gyara maka wannan as a content creator. So kamar yadda kuke gani. Okay, so guys so wayannan su ne kayan da na samu daga TEMU. So yanda zaka samu kai ma waɗannan kayan, so bari na muku bayanin yanda abin yake. So yanda abin yake, da farko misali idan ka je cikin site din, kun gane, idan suka baka wannan offer din ba wai direct kawai za su baka ba, za ne za ga like in kai referring da su iya baka. So wannan yanda hanya yake, idan ka je da su baka, ko yanzu idan ka shiga za ga su maka offering da su baka kaya, kyautan kaya guda 4, ka je ka zaɓi duk abin da kake so, kun gane. So za ka iya zuwa duk abin da ka yi selecting, in miliyan 1 ne kudin shi duka za ka iya selecting na shi, ka zaɓi kaya guda 4 kawai. za ka je ka yi selecting duk abin da ranka yake so. idan ka yi selecting guda 4, sa'an nan ba wai dan ka yi selecting ɗin sai su baka ba, so kai ma za ka siyi wani kaya a can. Shine na faɗa, ko kaya miliyan 1 kai selecting za ka same shi for free. So amma za su ce maka he ka siyi kaya da ya kai na adadin kuɗi kaza. So za su faɗa maka adadin kuɗin a 1000 kaza ne. So za ka siyi kaya na wannan adadin kuɗin. Maybe kayan za ka iya siyan guda 1, guda 2, guda 3. So ni nawa like suka ce zan iya siyan kaya na adadin 30,000 ne, 30,000 yes. So za ka iya siyan kaya like na wannan adadin 30,000 din, tukunna na samu wayannan kaya guda 4. So sa'an nan sai na saboda ba wai iya na 30,000 na kashe, I think ya kai nawa. So sai na sake yin wani order din, shi ma na sake samun wasu kyautar. So kun ga za ka iya yin irin wannan. So za ka iya zuwa maybe ka yi zaɓi wani abu guda ɗaya da kake so ka siya. Like kuma abin da ya burge ni da wannan din su kayana, I think bai kai sati 2 ba ma. Yau ina ga sati 1 kenan, yes. Gashi nan kuma kayan ya iso. So yanda ya daɗa burge ni da wannan din su kenan, like bai ɗaukar delay din na irin wata 1 ko sati 2 nan ba ma, kayana ya iso. And then wanda abin da ya daɗa burge ni da su duka da wannan ina na siyo wannan kayan,
da ofe account ɗinka, yanzu ba buƙatan wai ka je kana wani siyan kati dollar kati ko kana canjin naira ɗinka zuwa dollar. Kamar yadda AliExpress suka kawo wannan tsarin za ka iya siya da ofe ɗinka, to su ma sun kawo za ka iya siya da ofe ɗinka ko kuma kai bank transfer na kuɗin, sa'an nan za ga kayanka. So abin da yasa na ji daɗin na ji wannan ɗinsu saboda yanzu kun ga sabon platform ne, so sun kawo irin wayannan opportunities na mutum da ya samu sauƙin kaya, offer kaza, in da ka si kaya za a maka kaza, kun gane yanzu. So shi yasa na ji daɗin su, wanda a yanzu haka ma ina ga yau din zan sake odan wasu kayan a can. So kun gane zan sake odan wasu kayan saboda mutum ya amfani da wannan opportunity din, sai ga ka dan samu wasu abubuwan before su zo su daina yi. So guys, ku duba kasan bidiyon nan zan ajiye muku link na app din su, so zaka iya zuwa kai install na shi, sai ka je kai ma ka, kamar yadda na faɗa muku fa, ba wai iya hewa na ko ba buƙatan kai, ban yi inviting din kowa ba na samu wannan kaya. Yes, so kai ma ba buƙatan kai inviting, amma kuma za ka dan siyo wasu kaya a can. So za ku iya duba kasan bidiyon na akwai link, sai ka je kai ɗauko app din su, kai sign off na account ɗinka, sai kai ma ka je ka si kaya domin ka samu daman cin wayannan kyaututtukan abin. Kamar yadda na faɗa muku, duk abin da kake so idan kai selecting za su baka wannan kayan da kai selecting, kuma kayan ka dai zo ko a wani gari kake a ƙasan nan, ko a ina kake kayan ka dai zo. Idan suka zo za su maka message a wayanka, ko kuma ba ma message, idan suka maka message shine kayan ka ya iso, sai kuma su kira ka a waya. Idan suka kira ka a waya za a gaya maka ga kayan ka ya zo kaza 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 kaza. So ba wani ɓata lokaci, za ka ji dan uwanka bahaushe ne da kira ka ya ce ma ga kayan ka ya iso, ka zo kaza ka karbi kayan ka. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sa'an nan ku share din shi. Annan kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu, za ku samu link din su a description na bidiyon nan. Bye.